kyakkyawar makoma ita ce makoma mai cike da ilimi mai cike da dakunan binciken gwaje-gwaje mai cike da magunguna da cibiyar bincike farawa daga tushiya fargina komai daga ƙasa zuwa sama da kuma samun murya kai shuka yau sannan ka girba gobe kai ne makoman bil adama domin samun kyakkyawar makoma dauki mataki zuwa jami'ar future a Masar